karo da maza abaje na kadi karo da maza abaje na kadi abaje na kadi karo da maza abaje na kadi abaje na kadi karo da maza amma Allah tsine wa dan madami yanzu da mu abin nan da ya kawo a ciki ashe akwai wani abu a ciki kenan shi yasa gaba ɗaya nayi bacci shi kuma kawai ya tattare ni to na rantse da Allah dan madamin baka isa ba sai na ma rashin mutunci ni dan madamin zai haka yanzu fa to akwai rigima fa wai me ma zan je in ce wa da kadi ita wannan uwar masifa uwar bala'i amma dai bara yi Assalamu alaikum Kadi Kadi Ashe ka dawo wallahi da dawo sanda zuwa yawwa na rana alhamdulillah masha Allah ya kike to ina abin da na aike ka wallahi Kadi matsala aka samu na so kajin nan guda biyu na so miki wasu abubuwan ma ke har da sabuwar waya na so wani zai siyar na siya in kawo miki sai aka samu matsala na to na ji ina rana ta min yawa sai na dan zauna a wata inuwa ina dan huta sai ga dan madami na zuwa ya bani wani abu na sha sai bacci ya dauke ni wallahi dan madami ya tattare kin ga da kudade na da wayoyin da kajin ya tattare ya tafi da su Allah ya tsine wa dan madami dai abokinka haka yake dan madami wallahi zan iya dariya ba dan madamin da ya kwashe kayan da ka siyo min gaba daya dan madamin da yake zuwa cikin gidan nan idan baka nan ya kawo min kayan zaki lemu ayaba abarba su waye ya kawo min ka ce min wai dan madami ya kwashe maka kayan da ka siyo min kai bari ma an gaya maka ba dan madamin ba wallahi da ba za ka rinka gani na fresh haka ba dan madami yake zuwa gidan nan bana nan ai bari ma an gaya maka ni wallahi sai yanzu na san cewa duk macen da ta auri dan madami wallahi ta fi kowa more rayuwa to wallahi Allah baraki jin gaya miki dan madami ya zo gidan nan har ya dau kudi ya baki bana nan to wallahi Allah baraki ji daga yau ma bana son ki kuma ki ji daga yau kuma ki je na uku ni din ke din fa ni ka saka ke din na saka to ai ni ban san wannan ba a baki ni ke jin sa ba a rubuce ake ba mutum to takaddar banza takaddar wo ina zuwa buran ka wannan shine ki karanta ki gani mana Let me tell you something that you don't know. This is just a piece of paper. Ni da kai a cikin gidan nan zama daram. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba shawarar da ba a bani ba akan yarinyar nan amma na ki daukar shawara. Hai Allah Kadi na gaya miki ki fita a sabgana
Number waya na ki goge. Kar ki ƙara zuwa inda nake. Ba na son ki, na fasa. Mai ya ce ki rabu da ni mana. Na gaya miki ba na son ki. Haba malam lafiya. Ko kai na gaya ma halin yarinyar nan ba za ka kula ta ba. Dan ga kawai ka rabu da ni. Dan Allah ka kamun haka me. Malam me ya zafi haka? Ka yi haƙuri. Babu ruwanka. Ba ta da mutunci, ba ta da kirki. Mai gida! Mai gida! Ya haƙuri tashi. Tashi mana. Ki share hawayenki mu je gidanku yanzu ki bani nambar sa. Zan kira shi in Allah da zan shawo miki kansa. Allah na yi alƙawarin zan miki haka. Kin ji? Da gaske ma sosai kuwa. Mu je gidanku. Ta nan ne? Yawwa Kadi, na ji duk bayaninki kuma insha Allah tunda kin bar namba wayansa zan je zan kira shi zai gaya mai inda yake sai mu haɗu domin in mai bayanin da duk ya kamata kuma insha Allah ki sa zuciyarki a ruwan sanyi duk hanyar da zan bi in ga na shawo hankalinsa domin ya dawo zuwa gare ki zan yi saboda in kika duba ba duk kowane namiji bane zai ga mace irin ki ya ce zai wulakanta ta. Kai kana ganin mai kuɗi zai iya ma yadda ka zo kusa da shi? Wallahi ya yi fushi, ya yi matuƙar fushi wallahi ransa ya ɓace kuma shi na san shi in ran shi ya ɓace wallahi baya sauraron mutane ma. Dan adam ne fa kuma ni ma dan adam ne kuma in Allah yadda zan iya kokari na kan ganin cewa na jawo hankalinsa ya dawo gurin ki. Gaskiya kana da kirki sosai wallahi ni ban ma sani ba da ban haɗu da kai ba ina zan iya jefa rayuwata. Wallahi da rayuwata tana cikin hatsari. Ni na fi so ki kwantar da hankalinki. Da Allah. Ba din namiji bane zai ganki ya ce zai wulakanta ki. To na gode sosai. Ina fi so in dinga gani kina dan fara. In ya so duk yadda muka yi da shi zan dawo zan ga miki. To shikenan. Shikenan Khadija. To na gode sosai gaskiya. Ba matsala. Na gode. To bara ne shiga mama tana jira. Ba matsala ki gaida maman kin ji. To za ta ji. Yawa to. Na gode sosai. A me kuɗi? Abin da yasa na zo gurinka. Na zo ne akan magana Kadi. Saboda na same ta min bayani daga farko har zuwa ƙarshe irin wulakancin da kake mata da cin mutunci da wofantar da ita da kake yi. Wulakancin safe daban na rana daban na dare daban kullum babu abin da yake shiga tsakaninka da yarinyar nan sai wulakanci shi yasa na ce ya kamata in zo in same ka dan in ma magana kai hakuri ka yafe wa yarinyar nan ku daidaita ni nake mata rashin mutunci ko kuma a'a ita ce take min rashin mutunci kai kake mata wulakanci mana to bari ka jin gaya ma kaga dai Kadi yarinya ce kyakkyawa ko son kowa kin wanda ya rasa gaskiya ne wannan duniyar nan ita kadai ta rage ba zan aure ta ba kuma duk ran da ta ƙara shigowa harkata ba ma ni zan dau mataki ba da hukuma zan hada ta wai me ya zafi haka ne fi sabilillahi kai hakuri ka duba yadda yarinyar nan ta rame fa ka duba duk ta bi ta rame ta lalace ga yarinya san kowa kin wanda ya rasa amma kana ta mata wulakanci kai dai ka zo nan kana so in gaya ma irin halinta ko kuma irin abubuwan da take mu kuma ba zan faɗa ba wannan sirrin ne idan kana son ta can ka je ka neme ta ni kar ka zo guri na ka takura mu kai to in ba za ma ka aure ta ba sai me kar Allah ya saka aure ta kuma ni zan gwada ma ni da namiji ne zan je in share mata hawaye zan neme ta in aure ta kuma ka zuba ido zaka ga abin da ya biyo ba can jikin ka zai gaya ma ce nakani abace nakani karo da maza lafiya kun ga ta mana sake ta tukunna magana da ku to ku sake ta kuna ta wani magana ke me nawa kike binta 3,000 ne kuɗi ke nawa ne kuɗin takalmin nan 2,500 ne ke ba 5,000 kuma sai an bayar da duka
Ke dan Allah me ya hada ki da wannan gayyar tsiya arna a idi? Wallahi kawayena ne kawai shari suka tashi mun dan cin mun mutunci kawai suke. Haba kai, wuce mu tafi gida ba kuka zaki ba. Wuce mu je. Cin mutunci wannan ai bai kamata ba wallahi. To ki hakuri mana mu je gida. Wallahi shi sa nake son ki ga wallahi. Idan muna tare da ke talauci ba ma tare. Kai kun burge ne fa sosai. Yo an gaya miki mudin na wasa ne? Ai ku rabu da shi tunda ya ce shi gara ne bai san da waye ke ba. Sosai. Wallahi Gani fa ne kawai fa ɗin 1000 babu ko canji a ai wannan kaɗan kika gani. Ai kake mai da wasa. Wallahi kaɗan kika Kake mai da wasa kawata. Ai tafi kawa. Ban mu sha Yanzu ban mu dai. sha. Da yake abun ɗan kaɗan ne? Kina ruwa. Ga 1000. Ke ban ji din. Mun gode. Ke ma gashi. Mun gode. Ke ma ga na Ba damuwa. Ki karɓa mana. Insha Allah next deal ɗin za ku ga abin da zan babba. Abaje na kani karo da maza abaje na kani abaje na kani karo da maza abaje na kani. Ki magana mana sai kallon 1000 kike yi. Wai 1000 zaki bani? Ke dai fa abin da yake hada ni da ke kenan ba a miki abu ki gode. Ya za in gode? Duk wankan da muka yi? Duk wannan Yanzu kin ga abin da muka ya yi? saura. Ki daina min hakan mana kin san next time din nan da ke za a kira da ke za Kina a bani yake 1000? haraka. Next time zan baki abin da yafi haka. Next time 20,000 sai kin gane. Ke dai baki da a baki san ne bane. Ai yanzu muka fara wannan deal din. Kai jama'a, wannan wace irin rayuwa ce na jefa kaina a ciki? Anya ku yarinyar nan ba mahallaka za ta kai na ba kuwa? Ko da yake dai ba a shiga tsakanin ƙawaye. Ina ganin da ƙila sun shirya ne. Babu damuwa, tunda su ne za su zama ƙawayenta lokacin aure na da ita. Abaje na kani karo da maza abaje na kani abaje na kani karo da maza abaje na kani abaje na kani karo da maza abaje na kani abaje na kani karo da maza